a bayan rai kaunar ki haƙu ne na ganki har kin bace saboda san ki zammace zuciya har rai ke na bai wa sahiba ga akala ta so na baki sai ki ja gaba an taɓa ki idanuwa hawaye ke zuba juma'ar da za ta yi kyau duba laraba kaunar ki ta bayyana cikin taba fitina kalamai na so na yau gare kiki nazari mai so baya bidar a bashi haƙuri rashin mai so ke sanya zuci garari hana ki tausaya kar ki sanya zuciya mari kaunar ki na zo bara kare ki bani yaudara akan san ki hanan na kan bada rayuwa na bayyana miki haka dan ki kara nutsuwa kuma yayo farko ƙashansa za yayo zuwa zama jini na dole in kira ki yar uwa babatin barbada ni da ke ba fada kuma kike so ki fadan zana baki shi alƙawari ne yo gare ki bani yin fushi da na tuno ki fuska ta karsashi kokarin yin raba biya ki zai ta da shi akin zamo fitila a samu alƙibla rayuwata in zan yi dole sai da ke guda gudun iyaye na bani ba da ke a samu reshe ya za aina yo sake babu komai dan akan ki nai da kwarrake zana shanye wahala a san kina shagala shimfidar fuska ki minniya masoyiya idan da ke na san a hauku ba na shan wuya ban gane ki ko gidan ku zana tambaya sukan faɗa min na amsa babatun tsiya ki zara ni kuma wata mai hasada ya bata zana zamban gogare ki dan ki jingina ke kaɗai zan yo nuni a ko'ina alkawar kaya ne sai ma'adana fitar masoyi ba kyau in ji rabbana Allahu ni ya hana ka ce biyo dangana duka sirrai na ke na bai wani da ke na yarje na san baki ya da ni kauna da san ki kalbi na sun yi sansani kisa da rai ke ma zuciya ta san da ni san yi sai korama gare ki mai lallama ba ni yin fatan da ni da ke mi rabuwa tun muna yara kaunar mu min yi shakuwa mun wa juna laifi mi ya afuwa yau da can kawai ciki ba mu muguwa gare ta ba sa ziga bale siyo zazzaga halin mutum jari na za a ambata kiwo na sanki yana ruhi na bashi yin fita kaunar da kin kai min da dole ne na gazgata a sanki nai nisa ban so na dakata gurbi na raikin ciki ba wanda za ya haƙe babu laifi in gare ki za na durkusa idan kina aiki zan zo na karasa idan na ganki sai fuska ta murmusa sannan